sp Khalid da Khalid, kuma chief imam a Kaduna police command, wato babban limami na headquarter rundunar 'yan sanda da ke nan ainihin jihar Kaduna. Nasihan da nake gani ya kamata ni in ba da gudunmuwa ta akai da ce abin da ya shafi wani hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallama da yake magana akan zalunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin wani hadisi mai ingantacce yana cewa inni haramtu, hadisul qudsi, da Allah subhanahu wataala yake faɗi cewa inni haramtu zulma ala nafsi waj'altuhu bainakum muharrama fala tazalimu. Lallai ni na sanya ainihin na haramta zalunci, inni haramtu zulma ala nafsi, na haramta zalunci a karan kaina, ba zan zalunci kowa ba. Fala tazalimu waj'altuhu bainakum muharrama, sannan kuma na sanya zalunci ne a tsakankaninku ko 'yan adam ainihin abin haramtawa. Saboda haka na haramta zalunci kusan da wannan. Saboda haka fala tazalimu, kada ku yi zalunci. Wannan sako ne daga Allah kai tsaye zuwa gare mu. Ashe kenan Allah shi ba zai zalunce mu ba, sannan kuma ya ce ya sanya zalunci a tsakankaninmu abin haramtawa. Saboda haka kada mu yi zalunci. Saboda haka jama'a, zalunci ba abin yi ba ne. Kuma ranar tashin kiyama zalunci, duk abin da ka zalunta ka ha'inci wani, ranar tashin kiyama wannan abun zai iya zuwa ya zamanto maka hijabi na shiga gidan aljanna, ya zama maka ainihin toll gate, ya kange ka daga ainihin shiga aljanna. Saboda haka wani abu ne wanda yake ranar tashin kiyama duk wanda ka zalunta, ka daina gani kana sallah kullum, kana azumi litini da alhamis, kana ba da sadaka, kila duk ramadana sai ka je umra, kila ko sai aika aikin haji, kila a cikin sati biyu ko wata ɗaya kullum duk sai ka sauka alkur'ani, amma kuma akwai zalunci tare da kai, ka zalunci wancan, ka zalunci wancan. To saboda haka ran tashin kiyama zai zama to wannan abin ba ka da abin da za ka biya. Wani hadisi na annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ran tashin kiyama Allah zai kira bayinsa, zai tsaye da bayi. Saboda haka idan aka yi hisabi sai ya zama to ladanka, ko za a daga a ce jama'a wane ne dan wane, jikan wane gashi, ko akwai wani wanda wane ya zalunta ko ya zo a biya shi. Wannan zai zo ya ce ya ubangiji wane ya zalunce ni, wane ya zalunce ni, ni ma ya zalunce ni, ni ma ya zalunce ni. Haka mutane za su yi dango su bilayi. Wannan sai a ɗiba kwantena, a cikin kwantenan ka na lada a ɗiba a biya, wancan ma a ɗiba a biya, ya matsa wancan ma a ɗiba a biya. Sai ya zama to kwantenan ka na ladan ya ƙare, amma kuma ga mutane a layi ba a gama biyan su abin da ka zalunce su ba. To saboda haka ba abin yi, sai Allah madaukin sarki zai buɗe aikinka na lada, sai ya zama to ana ɗibo wannan ladan ana biyan su, ana ɗibo wannan ladan ana biyan su. Babu wani abu sai sallah da kai, sai a ɗibo ladan sallah na a basu, sai sadaka sai a ɗibo sadaka na a basu, sai azumin ka na litini da alhamis sai a ɗibo litini da alhamis sai a ɗibo a basu. Babu wani abu sai karatun alkur'anin ka sai a ɗibo a basu. Sai ya zama to ga mutane kuma a layi har ila yau kuma baka gama biyan su bashi ba, aikin ka na lada ya ƙare. Haka saboda haka shine za a ɗibo zunubansu, ai aikin su na zunubi shikenan sai a yaba musu, shikenan da ƙarke sai ya zamanto mutum ya zamanto Allah subhanahu wataala zai kada shi zuwa gidan wuta saboda zalunci. Hatta mu irin wannan aiki na mana a wannan, kai IPO ne an kawo maka kes, muna wa'azi akai a masallaci division da ba da kokin mu cewa lalle a kiyaye zalunci. Zalunci zai iya zama maka watan na ranar tashin kiyama na shiga a gidan aljanna. An kawo maka kes, wala Allah kila wani ya dan baka dan wani kuɗi, shikenan kuma shi ne mara gaskiya, sai ka ɗauki rashin gaskiyan nan ainihin sai ka ɗora mu wancan, ka ɗauki gaskiya ka ba wanda yake bai cancanta ba. To wannan zalunci ne ran tashin kiyama. Wannan abin zai iya hana ka shiga gidan aljanna. Saboda haka zalunci ba abin yi bane. Kuma har ga dabba, kada ka zalunci dabba. Ka daina gani ainihin dabban nan wasu za su shiga wuta saboda dabbobi, wasu za su shiga aljanna saboda dabbobi, saboda dabbobi. Ga hadisi ne ya zo mana, wata baiwan Allah ainihin ta shayar da kare, ta tausaya mu ta shayar da kare, kuma karuwa ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mata addu'a kuma ta shiga, an ba mu labari yar aljanna ce. Ga wata baiwan Allah kuma ta killace kyanwa, ta hana ta abinci, ta zalunce ta, wannan kyanwan ta mutu. Ita ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa yar wuta ce. Wala Allah sai ga mutum ya shiga wuta saboda ya zalunci ainihin hatta dabba kawai. In kai ma dabba adalci, Allah zai iya saka gidan aljanna. In ka cuci dabba, Allah zai iya shigar da kai gidan wuta. Ina ga kuma dan adam. Adalci shine ka ɗauki abu ka aje shi a inda ya dace. Zalunci shine ka ɗauki abu ka ɗora shi a inda bai dace ba.
saboda haka jama'a a kiyaye zalunci ba abin yi ba ne. Saboda haka da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.